Yau fa shugaban ƙasar Nijar wato Janar Abdurrahman Tani ya himmatu ko mu ce ya mai da hankalinsa domin bunƙasa al'amuran da suka shafi noma a ƙasar ta Nijar. Wannan bayani ya fito ne biyo bayan da shugaban ƙasar na Nijar wato Janar Janar Abdurrahman Tani ya fito wani rangadi a inda ya je jihar Maradi, a inda ya tabbatar da wani jawabi a yayin gabatar da wani taro wanda aka yi domin bunƙasa ayyukan da suka shafi noma. Ya tabbatar da cewa za su taimaka wa manoma domin samar musu da wani kamfani da zai taimaka musu wajen ajiye kayan amfanin gona masu lalacewa da wuri, wanda ya tabbatar da cewa wannan abu da za a samar zai taimaki manoman rani da kuma na damuna, wato wannan abin zai taimaki ƙasar Nijar ne baki ɗayanta. Kuma ya tabbatar da cewa gina wannan katafaren kamfani a jihar ta Maradi zai laƙuma kuɗi kimanin sefa biliyan 60, wato kimanin naira biliyan 150 kenan. To wannan shine fatanmu, Allah ya taimaki Afirka, kuma Allah ya taimaki kasashenmu na Afirka, kuma Allah ya bunƙasa mana zaman lafiya da kuma arzikinmu na Afirka. Allah ya haɗa kan Afirka, Allah ya taimaki Nijar, Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya taimaki gaba ɗaya kafatanin al'ummar Afirka. To wannan shine.